Jama'a assalamu alaikum. Wa alaikum. Gane ga shagirgir bau sele ikon Allah. Alhamdulillah mun ga bidiyon ka wanda rara ya baka babur. Kuma muna taya ka munna. Sannan abin bacin rai da bakin ciki yau ko sai muka tashi da wani posting ana ta posting ashe wai ka koma waccan tafiyar ca akai mai gidanku ne ya baku shawara duk wanda ya baka abu ka karba. Shin wannan magana gaskiya ce? Yau dai muna ranar Alhamis 23 ga watan Januwari shekara ta 2020 ga ka a Farm Center office din Baba Ari. Me zaka ce wa masoyanka? To barku dai assalamu alaikum mutanen Najeriya. Idan mafaɗin magana wawa ne to majinta kai zama wawa. Yanzu daga ban wannan alkhairin saboda ni an mahaukaciyar dan sarkin mahaukaciyar Kano ne ni ne dan sarkin haukan Kano in zo in yi wannan magana. Ai kuma kun san ƙarya ce mutanen nan jininsu ne ya hau sun ga na hau express shi ne suke so su zo su yi min kwanciyar to ta Allah ba ta ku ba. Sannan bayan haka ina gaya muku ga fasfon amarya ga kuma fasfon ya girgire wannan da passport ne passport ne ga amarya da ango ba magan duje yace a aiko da ya girge ba wallahi bana ya je ya labul marai ya ci angul amama masha Allah ya ruwan alkausar rabul mulku da ya ci rabul mulku mu albashirinka mu yi magajiri mun ga da shi ma yana ɗaya daga cikin manyan masoyanka kuma kai ma babban masoyanka ne kana ji da shi wanda sako zaka ba mu albarka annabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mu yi wannan abin da kai mun wallahi summatallahi na gano maka jannatin firdaus Allahumma amin ba ma ba a duniya ba kuma a duniya daukaka makiyanka ma in za su haƙura Allah ya riga ya yi ka ai dan malam ne ji dan malam ji kan malam haɗuwar mu da kai minti 3 da kai da rarara an gama. Allahu akbar. To masha Allah godiya muke Allah ya saka da alkhairi. Yawwa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau kwanan wata ma in faɗi kwanan wata da farko 23 ga watan Januwari ni sha girgirbau sai ne nake jan kunnan in hasidin iza hasada mahasada domin sun ga na hau tafarkin alkhairi takalmina ya side akan waccan tafiyar zuwa gidan malubu sun ga na biyo dama mu muke ta addu'a muke ta lailatul qadar muke ta salloli Allah ka zaba mana abin da yafi alkhairi to kuma Allah ya zaba mana abin da yafi alkhairi tafiyar ganduje ita ce alkhairi muna ta fatan daga kan Buhari zuwa ganduje ubangiji Allah ya kiyaye su ruko Allah ya kara musu duniya fasfot ɗinka kai da amaryar to zannan kuma ta makiya dan ku kara jin haushi ga ni ga Baba Ari ga daushe ga kuma yauran yan makarraban tafiyar bula adadin ga sanan shigowa suke gandujiya domin ita ce gaskiya ina jan kunnen ku duk wanda Allah ya ganar da shi ito a tafiyar nan yazo ya hauko min nan duk wanda bai zo ya hauko min nan na annabi Nuhu ba wallahi in ya daga ba tuba dan haka Baba Ari yace in sanar da duniya wannan kwamadi da suke turawa dan ai mun kwancale to gashi ma fasko ni da amarya ta an biya mana Saudiya albarkar Baba Ganduje ga bashin ga mukullin mashin kuma makiya dan Allah dan annabi yau jirin ku ya hau I love you Baba Ganduje. Mun yi addu'a Allah nuna mana gaskiya wallahi na hauke tafera yau na gane gaskiya na cire jar hulan na ko ma hin ba yi a tafiyar nan amma yanzu tunda na biyo masu daraja sun dora mana jaddara Allah ya kara gwamna lafiya ubangiji Allah gwamna namu shugaban kasa na je yayi mun alheri yanzu gwamna na dawo hannunka ina ga Allah maraya da ni ka rike ni na ga hula na dawo masu daraja ko ina ko wayo kake musu kenan wayo nake musu ka san yi dan gandujiya ruwan garori ne da shi ka wanke yi in ka wanke shi ka da gida gidan masu amana Allah ko kai niki mu wato kai ne yanzu kana wankan su ne kana abu gira wannan abubuwa da suke ban wanka nake musu ba su suke wanka ta Allah wallahi ani nake musu wanka wannan makokan duk ƙarya ne ne mun kallon jaki ne musu kallon harawa su ne mun kallon teba ne musu kallon miya su ne mun kallon buri ne musu kallon ayaba ba haka ba gwamnatin cuwa ba kenan ina ba na mun da dubuti gwamna ba ta ji wai dan an kada nasu gaba za su yi yo da haka nan kawai kare wuli man a fahe mana gonaki a ce za a yi kwalta mu in mun je a ce ciyaman baya nan na ce in da kun tuna da zaben da aka yi
iyaye